Kannywood a yau. Barka da zuwa tashar ku danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda. Fitaccen malamin addinin musulunci nan a Najeriya kuma ministan sadarwar ƙasa Sheikh Ali Isa Fantami ya ce ya yaba da yadda fitacciyar jarumar fina-finan Kannywood Hadiza Gabon ta roƙi Allah gafara kan wata katobara da ta yi da na sanin yin ta a shafin Twitter ranar Lahadi. Gabon da ta mayar wa wani mutum martani ne a shafin Twitter wanda ya zage ta a wani hotonta da na ƙawayenta da kuma abokan aikinta Rahama Sadau da Fati Washa. Wannan abu da Hadiza ta yi dai ga dukkan alamu ya burge ma'abuta shafukan sada zumunta da muhawara a Najeriya. Wannan shine abin da Hadiza Gabon ta wallafa a shafinta na Twitter. Astaghfirullah for my negative response to a very indecent tweet. I have deleted it and asked the forgiveness of Allah for trying to reply a mistake with a mistake. Wannan shine abin da Isa Ali Fantami ya wallafa a shafinsa na Twitter. Highly commendable to seek for Allah's forgiveness after making a mistake. May the Almighty Allah forgive us and also guide us in the future. Barka da zuwa tashar ku danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda.